Wata budurwa ce saurayinta ya zo gunta hira. Suna cikin hira sai ya yanke jiki ya faɗi gawa. Abin ya damu budurwar sosai domin sun yi maganar aure da shi, lokaci suke jira. Sai 'yan uwan saurayin suka ce ita ta kashe shi, ba za su yadda ba. Kawai aka mata sharri ta yi kisan kai. Aka je kotu, alƙali ya yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan yari. Bayan ta shiga gidan yari, ba ta da wani aiki sai kuka. Ana nan wani mutum da yake aiki a gidan, shi aikinsa kawai idan mutum ya mutu zai zo ya yi ɗawainiyar sanya mamacin a akwati a rufe shi sannan a je a binne gawar. Kullum sai ya ganta tana kuka har sai wata rana ya je ya tambaye ta kwashe labari kuwa ta gaya masa, ya ce kuma kukan da take yi kawai ba don komai bane sai dan tana budurwa amma za ta kare rayuwarta a gidan yari ba tare da ta yi aure ba. Ko yaushe ya shigo sai ya zo wajenta sun gaisa, yana ɗebe mata kewa kaɗan har soyayya ta shiga tsakaninsu sosai, har suna maganar aure kuma suna tabbatar wa juna da cewa babu wanda ya isa ya raba su, sai dai kuma ta yaya za su yi auren. Wata rana suna hira sai ta ce ya kamata mu san yadda za mu yi na kubuta mu je mu yi aure. Sai ya ce mata to ya za a yi? Sai ta ba da shawara cewa idan an sake mutuwa a gidan za ta je ta shige cikin akwatin gawar nan take. Idan ya zo shi da yaransa sai su rufe kawai. Idan aka binne su sai ya je daga baya ya tono ta sai su gudu. Sai ya amsa ya ce to haka za a yi, kawai idan an yi rasuwa ki je ki shiga. Bayan kwana 2 da magariba aka yi rasuwa a gidan yarin. Kawai ta tashi ta gano inda gawar take ba tare da ta neme shi ba tun da dama an yi alkawari. Kawai sai ta ɗauki wata 'yar ƙaramar tocila ta tafi ɗakin da gawar take. Ta je ba tare da ta duba gawar ba mace ce ko namiji, kawai ta shige cikin akwatin gawar. To fa yaransa na zuwa suka rufe suka tafi su je su binne su har suka dawo prison. To fa ta ɗan jira kaɗan bata ji ya zo ya tone ta ba, sai ta fara cewa zuciyarta ashe dai ya ƙi zuwa ya tone ne. Sai ta ce bari dai na duba gawar namiji ne ko mace. Sai ta zaro tocilan nan ta yi 'yan dabaru ta haska fuskar gawar. Kwatsam sai ta ga ashe saurayin nata ne wanda suka yi alkawarin zai tono ta, shine ya rasu. What?